kwa daga ana Saminu Kamfa director. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Allahumma salli ala man nadahum wa lahu fi lati al-araj. Udun min niyabul qasim. Lasta indika Musa wa la Ibrahim. Salatu wa salaman da'imun bidu wa mulkillahi. Amma ba'd. Duba da karatun mu da muka yi na alwala. Sai muka lura cewa yafi kyau ko yafi tsarki kafin mu dora karatun alwala mu koma bayan mu yi tajdidi mu tuna wa junan mu tsarki domin alwala ba ta tabbata sai da tsarki sannan kuma ita sallah ba ta yiwuwa sai da alwala malami iziya ya tanadi ladabai guda 11 ga duk mutumin da yayi niyya zai shiga bayan gida ko inda najasa take domin yin fitsari ko dan yin bayan gida ko dan wankan janaba to yanzu ba wankan janaban za mu yi ba abinda ya shafi fitsari da bayan gida abinda shari'a ta tanada wanda mutum zai iya zauna lafiya a duniyarsa zauna lafiya a lahirarsa da farko duk mutumin da zai shiga inda najasa take ko inda ban daki yake a kofar ban dakin sa koda wannan ban dakin ne cikin daki sai ya tsaya check sai ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubisi wal khaba'is ubangiji ina neman tsari gare ka daga aljanu maza da aljanu mata sai ya daga kafarsa ta hagu sai isa ka a cikin bandaki kada yana fadar a'udhu bikan yana sa kafar ana ji kada yana fadar a'udhu bikan yana sa kafar kowace irin matsala da take samun sa sai ya tsaya tukunna sai ya fadi wannan kalmar sannan sai ya dauka kafarsa ta hagu sai ya zama ita ce ta fara shiga muri'il aza dan ba abatan sunan ba ambatan sunan Allah kuma a ciki idan ya shiga bar mu fara idan fitsari zai akwai wando irin na zamani ne kama jiki akwai skirt irin na mata na zamani ne kama jiki to idan mutum ya shiga da skirt ko ya shiga da wando ban daki zai fi tsari